mutun yazo ya aure matarsa kafin lokacin haihuwa ta kama masa numfashi za ta haihu wani yace na auro ta mallam wata biyar sai naga abu rikiri yace yaya haka tace haka yake babba ne ya fito wallahi yace wallahi ana zuwa wata biyar din nan ana abin nan sai mace ta fara min nishi a gida yace wai me nake ji ne tace ina jin fa haihuwa zan yi yace to ba a gidan nan ba kuwa mallan da aka je aka auna shi ka san bahaushe yana da matsala lokacin da matarka tace ma tana da ciki cikin ta na farko ya kamata ka je a auna ta watan sa nawa cikin sai ka duba invitation din auren ka da yake diga ne kai baka gane abubuwa haka ake yi an samu juna biyu Allah sa albarka Allah taimaka mu je asibiti ba sai ka mata bayani ba kace a mata scanning a ga kwanan sa nawa a duniya sai ka duba invitation dinka galiban duk wanda ya auren fari yana boye invitation din sa duba ka gani yau a cikin mata akwai masu sayar da kayan abincin mijinsu me ya faru ba a yi kyakkyawan zabi ba kyau aka bi haske ya bi Allah ya jarabe shi shi sai mai kyau akwai mai kyan fuska amma ba kyan zuciya kuma shi zai wa kansa zabi idan ya riga ya jarabtu da ita baya so a gaya masa laifinta sata take yi dauke dauke take yi akwai mai bin maza akwai matan da yau wallahi mijinsu ba mijinsu na aure ne guda ɗaya ba yau duk lokacin da ka wayi gari matarka ba kai ɗaya bane mijinta ka shiga uku yau Allah ya kawo mu lokacin da mutum in bai farga ba a gidansa zai yi tare nan ƴaƴan da ba nasa ba me yasa ya auro macen da ba mai kamewa ba kana fita tana fita wani ya je ya mata ciki tana gidanka kana murna matarka ta yi juna biyu ashe ma naka bane na abokinka ne ko na makocinka ne kuma gashi mu ba mu damu ba dan mutum ya haifi da ma bai yi kama da shi ba ko bincike ma ba a yi kawai an mun haihuwa ka dan duba ɗan yatsunsa kaga irin naka ne Allah ka duba yatsunsa na kafa irin naka ne ka duba bakinsa ya irin naka ne yayi hancinsa ya dirin goshinsa dole in ɗanka ne a iya samun wani resemblance da wata ƙarka ma ko yayi ki amma mallam bahaushe baya duba wannan kawai an samu garuwa fa to Allah raya Allah saka da alheri ashe wallahi na makocinsa ne bai sani ba ku yi hakuri mu gaya muku gaskiya da yawa yau daga cikin matsalolin da ake samu ni da nake muku magana wallahi bazan iya gaya muku adadin mutanen da suka yi min fatawa mutum yazo ya ce ma ai mallam an yi aure amma fa matata gaskiya ta zo min da wani ciki mutum yazo ya aure matarsa kafin lokacin haihuwa ta kama masa numfashi za ta haihu wani ya ce na auro ta mallam wata biyar sai naga abu rikiri ya ce yaya haka tace haka yake babba ne ya fito wallahi ya ce wallahi ana zuwa wata biyar din nan ana abin nan sai mace ta fara min nishi a gida ya ce wai me nake ji ne tace ina jin fa haihuwa zan yi yace to ba a gidan nan ba kuwa mallan da aka je aka auna shi ka san bahaushe yana da matsala lokacin da matarka tace ma tana da ciki cikin ta na farko ya kamata ka je a auna ta watan sa nawa cikin sai ka duba invitation din auren ka da yake diga ne kai baka gane abubuwa haka ake yi an samu juna biyu Allah sa albarka Allah taimaka mu je asibiti ba sai ka mata bayani ba kace a mata scanning a ga kwanan sa nawa a duniya sai ka duba invitation dinka galiban duk wanda ya auren fari yana boye invitation din sa duba ka gani idan ka ga dan nan an same shi kafin ta zo gidanka to ka debo kaya ka debo jangwangwan baya ganewa sai daga baya da aka zo aka bincika aka ai yarinya kan kafin ta zo gidansa ma ai tana da ciki na wajen wata uku da aka yanzu ta yi wata biyar kaga wata takwas kenan na tara ya shiga tana kokarin numfashi za ta yi naƙuda ta zube masa sai suna
akai tarkici me yasa baka bincika ba ko matarka ta zo gidanka tunda ta zo bata fara al'ada ba ya kamata yanzu kaga kuskuren da muke ku yi hakuri tuna muna magana ne ta iyali ko ya kamata idan zaka yi aure tambayi matarka yaushe kike al'ada za a daura aure za ta tare ko ya kamata ka sani cewa shin sai da tayi al'ada a gidansu yau ta gama ta zo gidanka to ba mamaki an samu alaka bata ƙara yin al'ada ba to ka san yaushe tayi al'ada a'a da ta zo gidanka tayi al'ada ko bata yi ba idan ta zo ma gida tayi al'ada to ka san lafiya lau kilin ta zo maka idan kuma ta zo gidanka bata yi al'ada ba sai an gaya maka yaushe ta bar al'ada tambaye ta rabanki da jini tun yaushe in ta ce yau dai na kai wata hudu ban yi ba ka ce a aje a gwada yanzu dan Allah akwai iyayen da suke lura da wannan ba sa kula mallan saboda rashin tsarin mutanen mu fa wallahi mallan akwai wanda za su daura yar su aure ba su ma san yaushe yarinya take al'ada ba sai a daura maka auren yarinya budurwa sai a kawo maka gida ranar da aka kawo ta tana jinin al'ada kana can an gama ambanci ka gama jefa babban riga an dau hoto an yi kaza ka zo zaka tare ka debo yan kajinka na bakin titi ka taho da su kana shigowa eh kana shigowa gida sai yarinya ta ce maka ni fa al'ada nake ango mai al'ada kenan me ya samu saboda rashin tsarin iyayenta kai ma da baka kafa doka ba ka ce to ki kula fa da ka iyaye masu tsari wallahi wasu har rubuta suke ga ya masa kin gama al'ada ranar kaza kuma kina tsammanin al'adar ki za ta sake zuwa watan kaza ranar kaza dan ya san kin zo lafiya kalau mashakil usariya matsaloli na zuwa da cikin shege gidan mutane ya yawaita